Na farko bari in yi bidiyo akan wannan shi app ɗin, sabida kun ga wannan BOTC ɗin nan ga kuma bot chain. So wannan bot chain ɗin bari ku ga abin da yake faruwa a ciki. So shi wannan bot chain ɗin aikinsa daban ne, wancan ɗayan aikinsa daban ne. So kun ga kaman wannan yanzu misali akwai exchanging ɗin card da ake yi. Akwai exchanging ɗin card da ake yi. So misali yanzu kun ga gashi yadda yake reading. Idan kana network ɗinka zai dinga ƙarfi, zai dinga yin ƙarfi. So wannan shine ɗayan account ɗin wanda idan ka yi downloading ɗin shi ka buɗe zai nuna maka ka saka ID. To shine za ka fara mining ɗinsa. Shi wannan ɗin kenan. So akwai abu na biyu da zan nuna maka. Za ka zo nan gurin, misali za ka zo nan inda ya sa wannan health code nan. So idan ka zo gurin zai nuna maka code ɗin da za ka saka a nan. So a nan gurin za ka je ka ɗauki code ɗin friend ɗinka sai ka saka shi a nan gurin. So idan ka zo ka sa shi a gurin sai ka zo ka yi clicking kan nan again. Ka zo ka yi clicking kan health ɗin nan. So kana clicking a nan gurin area nan, a nan gurin za ka ga yayi boosting. A nan gurin za ka ga yayi boosting kana yin naka. So haka za mu dinga yi ma junanmu. Wannan ya turo ma naka kai ma ka turo mishi, wannan ya turo ma naka kai ma ka turo mishi. Duk wanda ya buɗe ka tura masa. So shine wannan nasa na farko kenan. Sai ka koma baya. So ga kuma yanda za ka ga mining ɗinka a nan gurin. Nan ne za ka ga mining ɗinka a nan. Shine za ka ga mining ɗinka dashboard. So wannan shine dashboard ɗinka. So kun ga gashi yadda yake reading nan kenan. Gashi nan yana reading. Network ɗinka za ku ga hash ɗinka nan a nan gurin. Na farko gashi nan a nan. So kun ga gashi nan mining time hash. Gashi nan ina da shi ga kuma wannan ID ɗina, authenticator ID ɗina kenan wannan. Yawwa so sai ka koma baya ga browser ga kuma inda yake reading a nan gurin. So shine wannan abu na biyu kenan wancan idan ka buɗe kenan. So Allah ya bamu sa'a. So zan je bidiyo na gaba zan turo muku shi ma yadda mutum zai abun nan zai tura da sauransu. So yadda ka ga wannan yana reading haka ma wancan idan ka koma za ka ga yana reading. Kawai ID ɗinka za ka ɗauko ka saka a wannan na biyun wannan idan ka buɗe za ka ga ya nuna maka ka sa ID.